ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin karatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Tallamis, Director. To za mu dora daga inda muka tsaya, wato yau za mu duba ga verb to be plus WH question plus main verb. Wato za mu haɗa verb to be ɗinmu da WH question kamar yadda muka haɗa su a baya, amma nan za mu ƙara da me? Da main verb, wato aiki main verb, cikakken aiki. Yauwa, verb din kala-kala ne. To wannan main verb shine za a ce kamar verb din da aka fi sani, wanda ake dauka, muke daukarsa da aiki, musamman Hausawa ba wannan ba, shine aiki ne da muke dauka a matsayin aiki. Yauwa, main verb. To da farko dai zan fara duba game akan main verb din. Main verb din ga asalin verb din, sannan kuma zai koma, za mu mai da shi zuwa ing form. Ing form wato kamar za a ce present form kenan. Idan ana yin aikin, idan ana aikata aikin, ing form kenan. Duk wanda suka kare da ing, za mu dauki main verb din sai mu sa mai ing. Duka za mu sa musu ing. Yawwa, asalin aiki, asalin sunan kalma sai mu sa mata ing. Yawwa, ma verb bangaren aiki, aikato. Kamar yadda aka sani, aka ce an san, za a ci san ana cewa verb is an action word. Yawwa, verb wato wata kalma ce da take nuna cewa an yi aiki, action. Yawwa, bacci ne, tafiya ce, magana ce, kallo ne, ji ne, duk aiki ne. A turanci duka aiki ne. To za mu duba, na ware na sa main verb daga nan bangaren, sannan kuma ing form, wato duka sai muka sa masu ing sau koma ing form. Wato idan ana yin abun, asalin sunan kalmar, amma kuma in ana yin abun, in ana aikata abun, sai mu sa mata ing. Wato sai mu kara in da g, shine za mu magana akan abin da ake aikata, wato present. Yawwa, present form. So number 1 na farko muka dauko go ma'ana an san go, tafiya, ko na ce go out, ta waje, go tafi kawai, go tafi. So muka sa mai ing, ya zama going, ma'ana me? Yawwa, ana tafiya a lokacin da mutum yake tafiya, ko ina tafiya, ko kana tafiya. A lokacin da ake tafiyar, going kenan. A lokacin ana aikata tafiyar, ana tafiya ake yanzu. Yawwa, going, tafiya, ana tafiya. Yawwa, kowa in aka sa going aga ing, to ana aikata abin a lokacin kenan, going. Number 2, see, gani da ido, gani haka. Yawwa, gani, see. To muka samu ing sai kuma me? Seeing, wato a lokacin ake gani fa, ana gani. Yawwa, ana kan gani, gani. So number 3 na uku, cook. Sai mu sa mata ing, sai kuma me? Cooking, girki. Yau asalin sunan girki, cook kenan, cook.
So cooking ana girki, ana yi a lokacin, a yanzu ake lokacin da ake magana a lokacin ake girkin. Yauwa a lokacin da ake girkin cooking ana girki tunda an sa mai ing. Number 4 na hudu. Wash. Ma'ana wash shine mai wanki. Yawa wanki za ka kama hannu. Wash ko da hannu ko da inji ma aka ko da me, in dai wanki ne, a wanke kaya, a wanke wannan na tufafi. Wash kenan. Wash to aka samu ing ya zama mai washing ma'ana ana kan wanki ko ina kan wanki, ana kan wanki a lokacin da aka ce washing ana kan wanki. Duk wanda za mu amfani da wasu a cikin mun zo misalai za a ga yadda za a amfani da su ba da cikakken jimla mai ma'ana. Term. Number 5 na biyar, speak. Term. Sai mu sa mata ing, speak sai kuma mai speaking. Aka ce speak ya nufin mai magana. Speak magana. To speaking ana magana, a lokacin ake magana za a yi sai a ce speaking a sa ing kenan ko ta. Number 6 na shida, hear. Ji kenan, ji da kudi. Hear. To aka sa ing ya kuma mai hearing ma'ana a lokacin ake ji ba, a lokacin nake ji ko a lokacin kike ji, a lokacin kake ji, a lokacin suke ji. Yawa a lokacin muke ji. In dai aka sa ing wato a lokacin abin yake faruwa. Yawa hearing. Ta. Number 7 na 7, listen. Kada a ce listing an ga t din nan anan silent ce ba a faɗarta, sai ya zama kawai listen sauraro. Akwai bambancin ji da sauraro ko? Yawa sauraro. Ji wannan hiya ji, listen kuma sauraro. Yawa sauraro wato an bada cikakken nutsuwa, an fahimci komai da komai. Amma ji mutum zai ji abu kuma bai fahimci komai ba, amma sauraro zaka fahimci abin da ka saurara dole. Yawa listen sauraro. So listening wato musa ing ya zama mai ana saurara. Listening wato ana saurara, a lokacin yanzu ake saurara. Ta. Number 8 na 8, read karatu. An san read karatu. So reading ana karatu. An sa ing, mun sa ing yanzu ya koma mai reading wato ana karatu. Yanzu haka ake aikata karatu. Yanzu haka da littafin sa yana duba, yana karatu, ko da wayarsa yana dubawa, ko kuma da laptop ɗinsa yana duba a laptop. Duk ana iya karatu ta ko ina, ko da waya, ko da laptop, ko da littafi, ko ma menene. In dai karatu ake, ana karanta words ne ake karantawa, to ya zama karatu duka. Yawwa reading ana karatu kenan a lokacin nan da ake magana yanzu. So number 9, a baya mun yi maganar wanki. A ce wanki saura mai guga, wanki da guga. Yauwa an yi wanke kaya dole sai a hada da guga, ko su ne kaya za su fito yadda ya kamata. To iron guga. Sannan kuma wannan kalmar iron zai iya zama dutsen guga ana iya ce mai iron, sunansa iron. Sannan kuma shi kalmar iron tana iya zama aiki. Iron guga. Idan ana guga a lokacin sai zama mai ironing ma'ana yanzu fa ake gugar, yanzu ake gugar, yanzu ake aikata gugar.
yanzu da nake magana a yanzu ake guga. So lastly na goma anan eat sai kuma eating in mun sa ing kenan, yanzu ing da ing sun haɗu ya zama mai eating. Eat ing plus ing ya zama mai eating ma'ana ana kan ci. Eat aka ce eat shine ci na abinci, a ci abinci ci. Yawwa eating ana kan ci, yanzu haka ana kan ci. To yawwa guda 30 za mu duba wannan main verb din wanda aka fi amfani da su, mun zakuro guda 30. Wannan goma farko yawwa za mu duba goma ta biyu da goma ta uku, sannan mu zo mu zaɓi wasu daga ciki. Yawwa mu haɗa kalma daga ƙarshe, za mu zo mu haɗa jimla sentence, za mu haɗa sentence daga ƙarshe. Da haka mutum in ka fara kallo ka tsaya sai ka zo ƙarshe, sai ka zo mun karkare haɗa sentence da kai. Dan kusan kalmar baka san yadda za ka haɗa su a turanci ba, ai baka iya komai ba. Yawwa dan wannan darasin zan ce yana da matuƙar muhimmanci. Yawwa zan iya cewa kusan shine ma ya fi kowanne muhimmanci, dan ba aiki, kowace magana da mutum zai furta sai ya faɗi aiki dole a ciki. Duk magana da za a furta ta sakanni sai an faɗi aiki ba, dole aiki. Duk abin da mutum zai a rayuwa aiki yake. Ba bacci ma kake ba, sleep ba shi ma yana cikin aiki ba, sleeping bacci ne. Tafiya aiki kake, ko me kake yi aiki kake. To da haka aiki dole iya da matuƙar muhimmanci, ko ci ya kuma ko muhimmanci, dan dole in ka fara kallo ka tsaya sai ka je ƙarshe, ka san wayannan ayyukan da muke yi yau da gobe ake amfani da su, ka san su. Yauwa ka san su, mutum ya san su, ya san yadda zai amfani da su. Ka manta an yanzu ka fara kallo ka danna subscribe da ƙararrawar sanarwa fa. Yauwa a danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin mun sa bidiyo ka gan shi, ka same shi. Yauwa ta za mu duba goma na biyu. To sai na 11 na goma muka ce eat, cin abinci. To daga ci sai me kishe ci, sha ko. To naka drink number 11, drink sha kenan, sha drink sha na abu mai ruwa ne, lemo ne, da abin da ake sha. To sai mu samu ta ing ya koma mai drinking ma'ana yanzu ba ake shan abu, yanzu ba nake sha. Yau kofin yana baki na, ko kuma roba tana baki na, fa ina shan abun a lokacin. Yauwa mutum yana sha a lokacin, ko suna sha. Drinking na ce ana sha a lokacin da nake magana kenan. Sai number 12 na 12 learn koyo mutum ya koyi abu. In a lokacin da ake koyo sai zama mai learning a lokacin mutum yake koyo. Yauwa koyo na karatu, amma ba ko na wani ko na menene ma, ko na wani aiki ne kake koya, ko na haɗa wani abu ne. To learning ana koyo. Yauwa da manta sunan wannan makaranta ta talamis, learning din ya fito ko koyarwa, ana an information center. Ta number 13 na 13 think tunani kenan. Yau muka sa ing sai kuma me thinking tunani. A lokacin da ke tunani, I am thinking, ina tunani. Yanzu kenan. Ko kuma ce let me think, ba ni dama da yi tunani. Kaga think din tunani.
in a lokacin na ga mutum ko alamun ya tani sai ce he is thinking, yana tunani. He is thinking, yana tunani. In ba ce a gani na gani ta tani sai ce she is thinking, tana tunani. In kai ne na ko ke ce naga kuna tunani yanzu zaka muna tare da mutum sai ce you are thinking, kana tunani. You are thinking of something, kana tunanin wani abu. Sai ka tambaye ka what are you thinking? Me kake tunani ne ga yamu? To think kenan. Sai number 14 na 14 keep. Keep. Aka ce keep shine me? Ajiya, ajiyewa. Ajiya keep. Yawa muka sa ing ya kuma me? Keeping. Ajiyewa, keeping, ajiyewa. Keeping ana ajiye abun a lokacin da ake ajiya. Keeping. Yawa, keeping, ajiyewa. To number 15 na 15 muna da stand. Miƙewa shine stand. Mutum yana zaune ka ce stand, shi ake kada ya da up, ana cewa stand up ko miƙe tsaye. Stand up, stand, miƙewa. Sai mu sa mata ing ya kuma me? Standing. Ana a lokacin ake ne. Tashin kenan. A lokacin ake miƙewa, ake tashin. Yawwa. Number 16 na 16 sleep. Bacci. Sleep, bacci. Sleeping muka sa mata ing ya zama me? Sleeping ana bacci. Ana kan baccin sleeping. Ana kan baccin, yin baccin yanzu. Sleeping kenan. To number 17 na 17 jump. Ma'ana jump, tsalle. Ko in a lokacin da ake tsallan jumping, a sa ing sai ya kowa me? Jumping. Ma'ana me? Ana tsalle. Jumping ana tsalle, ana kan yin tsallan. Number 18 na 18 watch. Kada a ce ai ga ti nan kamar ba a ta ba, ban ji an ce ti ta fito a watch da na ce ba. Ti din nan silent ce, kawai sai da a ce watch. Shi ma kallo. Na ce si kallo na ido wanda za ka gari ka ga abubuwa, amma kallo da za ka kalla kan su ka kalla abu screen, wato kamar kallon TV, kallo na kwamfuta, kallon bidiyo ne. Yawa yanzu bidiyon da ake kallo na yanzu shine mai watching ake yi, ana watching. Yawa I am watching now, ina kallo yanzu. I am watching now, ina kallo yanzu. I am watching a video from Talamis or from director. Yawa, I am watching a video from director. Ina kallon video ne na daga director. Yawa, ko ba ka ba. So, watch. Na ce kallo kenan, asa ing ana kallon kenan. Watching ana kallo. Ana kan kallo a yanzu kenan. So number 19 na 19 cry. Ma'ana cry ne kuka, cry, kuka. Muka sa ing ya zama me? Crying ma'ana ana kuka yanzu kenan, ana kan kuka. Yawa yanzu kuka yake faruwa. Crying. Make shake kuka, dariya ko? To number 20 kenan. To number 20 laugh.
laugh, laugh, dariya. Kada na wai an ga wannan kalmar na ce mata laugh. L-A-U-G-H. An ga G da H a ƙarshe amma wai an ce an ga P ya fito. Laugh. Wani zai ce ban ga F a nan ba, ya ban ga F ba kuma an ce laugh. To a nan G da H za a fita shi a matsayin mai F. Yana zuwa a matsayin F. Daidai yake da kalmar cup ta tari. Cup shi ma ga shi cup ya kare da mai G da H amma mun ce cup. Harafin F ya fito ƙarshe ko cup. So laugh, dariya, dariya muka sa mata ing ya zama mai laughing, laughing, laughing. Ana kan dariya. yanzu take ka haɓaka dariya. yanzu haka I am laughing. ina dariya. I am laughing, ina dariya. So akan mutum yana dariya sai ce laughing in ana aikata abin kenan. Yawwa mun sa mata ing lafiya ko ma mai laughing. Kada ku kuma ta subscribe. Yawwa wanda dai yanzu ya fara kallon bidiyo namu na koyon turanci bai yi subscribe ba a baya, ya yi subscribe da kararrawa. Shi zai sa idan na kararrawa sanarwa. Yawwa shi zai sa in mun sa bidiyo muna dorawa za a sanar da shi sai ya zo ya dauki darasi. Yawwa a dai sani cewa ranakun da muka ce ranar asabar channel ɗin mu ta koyon turanci za mu sa musu bidiyo insha Allah. Yawwa to a dai ranar asabar din da za a jira hakan har da za mu sa insha Allah. In bai sauka asabar ba to lahadi da safe bidiyo ka sauka. Shi ma wannan da muka ce ran lahadi a duba lahadi. Yawwa insha Allah lahadi daren lahadin za a gaishe zuwa mai litinin da safe. Shi kowa tashi litinin da safe sun cewa darasi ya riga ya sauka sai dai kawai zauna ya karanta. Duk sati weekly za ku ga karatu insha Allah. Kisan mu ta koyon turanci a sauƙaƙe. Yawwa sauran kuma goma ƙarshe za mu duba yanzu, don haka ku biyo mu. Yawwa za mu ɗora number 21 sweep, sweep, sweep. Yawwa an muka sa ing ya koma mai sweeping, sweeping, sweeping. Aka ce sweep ana nufin mai shara, shara, shara. Sweeping a lokacin ake sharar ko sweeping ana shara, share kasa misali, share tsintsiya ko wani abu. Sweeping ana shara. Misali na ce she is sweeping, tana shara. In kasa take sharewa she is sweeping the floor, tana share kasa. Sam. To sai number 22 na 22 clean, clean, clean. Gogewa. Bayan an gama shara za a goge wani wuri ko a goge haka. Yawwa. Clean, gogewa. So muka sa ing ya zama mai cleaning, cleaning ma'ana mai ana gogewa, ana kan gogewa yanzu kenan. Cleaning ana kan gogewa yanzu kenan. Sai number 23 run, run, run ma'ana run gudu, gudu, run. So anan ba ing za mu ƙara ba amma sai mun ƙara n. Shi kada a ce komai kowanne babu ing ake ƙara masa, akwai waɗanda ake ƙara wani abu ko kuma a cire wani abu. Wannan ran din za mu ƙara mata n sannan mu sa ing. Za mu ƙara n tukuna sai zama mai da n da ing sai zama mai gaba ɗaya running, running ana kan gudu kenan, running ana kan gudu. Number 24 na 24 sing, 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 sing waka, sing waka. Yawa singing ana kan waka yanzu, singing
ana kan waka, yanzu ake waka ba, yanzu ake waka, ake rera ta, sing kenan. Number 24, sit. Sit, sit, zama, zama. To ita ma nan sit za mu ƙara wata t ɗin. Yawa wasu sukan maimaita ƴan uwansu suka ƙare a su, kamar kun ga ran ya ƙare da n, sai ya maimaita n tukunna kafin a sa ing. Wannan sit ɗin ma sai an ƙara wata t ɗin tukunna kafin a sa ing. Yawa haka dokar bab ɗin take, shi kansa sit kenan. To sai muka sa muka ƙara t na ta nan, sannan sai muka sa ing ya zo mai sitting. Sitting yanzu ake zama, yanzu yake zama. Sitting yana zaune yanzu haka, yanzu haka. So 26 na 26 su kuma wannan daga na 26 zuwa na ƙasa duka za a ga sun ƙare da i, duk kowanne ya ƙare da i dukansu gashi nan sun ƙare da i ga su nan sun ƙare da i dukansu sun ƙare da i. To a nan gurin me zai faru, su za mu cire i din nan kuma sai mu sa ing, dukansu za mu cire i sai mu sa ing, shine zai ba mu abin da ake aikatawa a lokacin. To number 26 na 26, dance. Dance, dance, dance ma'ana dance rawa. Yawwa rawa shine dance. Dance rawa, in an yi waka ai sai a rawa ko? To dance shine rawa. In ana aikata rawa a lokacin shine dancing. Dancing, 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 dancing. Kun ga mun cire i ko? I mun cire ta. Dancing, dancing. Number 27 na 27, right. Right, right, rubutu. Rubutu ko da biro ko da maka ko da meye ma rubutu. Right. In ana rubutu a lokacin za mu cire i din sai a sa ing sai a yi zama mai writing, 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 writing. A yanzu ake rubutu. Yauwa ina rubutu yanzu, misali zan rubuta talaki, ina rubuta sai in ce I am writing, yanzu haka nake rubutu ko? Yauwa I am writing, ina mai rubutu. I am writing, ina rubutu. Ina rubutu, I am writing, ina rubutu. Ta right muka ce muka cira i muka sa ing zama mai writing, writing. To number 28 na 28, drive. Drive, drive, tuki. Drive, tuki, tuki da ka sani. Yawwa tuki da ka sani, misali mota ce kuna. So driving nan ma za mu cire i mu sa ing ya zama mai driving. Driving, tuki, ana kan tuki yanzu haka. I am driving a car, ina tuka mota yanzu haka ba nake tuka mota misali. Yawwa she is driving tana. So driving, tuki. Driving ana kan tuki, driving. Number 29 na 29, take. Take, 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 take. Idan ana yin abun yanzu ake daukan abun, take yana nufin dauka. Za mu cire i din sai mu sa ing zama mai taking, dauka. Yanzu haka ake dauka, taking, dauka. Taking, dauka. So na ƙarshe number 30, remove. Remove sai mu cire i sai mu sa ing ya zama mai removing, cirewa. Aka ce remove shine cirewa. Remove, cirewa. Misali wannan kan makar, wannan maka ce. To idan zan cire murfin na haka, kun ga removing nake, ina removing ne. Yanzu na cire. So put sawa ko putting ana sawa. So put sawa. So yanzu remove zan, ina remove. Na cire gaba ɗaya. So removing, cirewa, ana cirewa abu ko wani abu kana ana cire shi. Yawa removing. So wannan su ne ba kudin da aka fi amfani da su yau da gobe. Yawa aka fi amfani da su. Na ce put ko putting sawa. Cirewa sawa. So
su ne bab ɗin da aka amfani da su da gobe da su za mu yi amfani wasu daga ciki. Mu fara haɗa yawa cikakkiyar tambayar abin da ake aikatawa, don wannan tambaya ce. Verb to be din mu za mu haɗa WH question plus main verb, kamar a baya mun haɗa verb to be da WH question, to nan za mu ƙarasa da main verb. Misali muka ce what are you, mun yi what are you, so muka sa what are you sai mu sa misali cleaning, mu ɗauko cleaning ta nan gogewa. What are you cleaning, me kake gogewa? To za mu zo mu ɗauko su ma haɗa da verb dukansu, mu ɗan haɗa wasu domin a ga yadda mutum zai iya haɗa jimla mai ma'ana. Yawwa ya fara turanci kai tsaye. Ta duba ga darasin iya da tsayi gaskiya, dole sai dai mu ɗan dakata da shi a nan domin darasi na gaba sai mu ɗora. Yau sati na gaba a jira za a ɗora, saboda iya da cikakken tsayi. Muka ce za mu yi shi gaba ɗaya zai ci lokaci da yawa. Yawa za a gaji da ji. Yawa tsaya a nan, da haka za mu ɗora, insha Allah za mu ɗora a mako mai zuwa. Ni ne naku Abdulrashid Muhammad Talamis, Director. Kada fa a manta da subscribe ga wanda bai ba. Yawa kuma da ƙararrawar sanarwa. Yawa darasi na gaba gashi nan a saman screen ɗinku, wannan darasin da ya zo muku shine za mu ɗora. Yawa gwara a ga hoton a gane, dan kada mutum ya zo ɗaliban bidiyon yana ganin postar bidiyon ya san cewa wannan shine fa bidiyon da aka ce, shine ci gaban wannan ɗan uwansa. Yawa shine ci gaban. Ta ni na Abdulrashid Muhammad Talamis, sai mu tara a wani mako mai zuwa. Ne muku fatan alheri. Bisalam.